Barkanmu da warhaka. Yau za mu ci gaba ne da zanen hanya, kamar yadda na faɗa. Zanen hanya zane ne da ake zana su akan hanya domin mu amfani da su, su ma suna sanar da mu ne, suna mana gargaɗi, suna ba mu duk labarai da kuma abin da ya kamata mu sani akan hanya. Kamar misali kamar wannan, a Turance akan ce da shi zebra ko kuma pedestrian crossing. Wannan kenan. Yana nufin inda mutane keke ƙetarewa. Shi kuma wanda yake ƙasa da shi, za mu ga layi ne ya gicce hanyar haka. Ana ce da shi a Turance stop line, wato wajen tsayawa. Yana nufin cewa kafin ka kawo inda mutane ke wucewa, ka tsaya a bayan layin nan. Mukan same shi wani lokaci ma duk inda aka yi bayani akan traffic light. Inda traffic light in ya tsayar da mu, ja ya ce mana mu tsaya, mukan tsaya ne bayan wannan layi kafin traffic light din. So, sabida haka, wannan stop line tsaya a bayansa kafin inda jama'a ke ƙetarewa. Abin da yake nufi kenan in muka gan shi in an zana shi a kan hanya. Shi na biyu, ana cewa da shi a Turance center line. Center line mukan same shi ne a inda hanya wa'insunmu ke cewa da shi kalle ni in kalle ka, wato one lane kenan in ji wa'insu. Shi wannan kalle ni in kalle ka hanya da kowa zai zo ya ratsa ne ya wuce, mukan same shi wannan center line a wajen, wato yana nan a matsayin yana raba mai zuwa da mai komowa, amfaninsa kenan. Shi na uku, ana cewa da shi lane line a Turance, wato layi da ke raba layuka da ke tafiya wuri ɗaya, ba kamar wannan ba, wannan na tawowa, wannan na tafiya, amma wannan duka kuna tafiya wuri ɗaya ne, the same direction, wuri ɗaya kuke tafiya, wuri ɗaya kuke so ku tafi, amma kowa da inda yake, kowa da layinsa. Wannan shi yake raba layuka. Shi na gaba, idan muka gan wannan layi shi ma an zana shi a ƙasa, yana nufi idan ka gan dogon layi da ya fi waɗannan tsayi, to dogon nan yana nufin cewa akwai matsala a gaba, kamar a Turance akan ce da shi warning line ko kuma hazard line. Musamman za ka same shi ne kafin ka kai junction ko kafin ka kai lanƙwasa, ko kuma kafin ka kai wani matsala da ke gaba wanda ya kamata ka sani. To wannan yana tunashe ka ne, ko kuma yana maka nuni, ko kuma yana maka gargaɗi ka san cewa akwai matsala a gaba. Shi na gaba da shi ana cewa da shi a Turance double solid line. Yana nufin cewa fararen layi masu kauri wanda suka tafi a miƙe tare a hanya. Wannan fararen layi a miƙe a hanya in ka gan shi, yana nan a misalin jakin baban gida da mukan gani a hanya, kamar haka shi ma yake. Nufi masu towowa ta wannan gefe da kuma masu towowa ta wannan gefe, wannan layi masu kauri a tsakiya suna hana mai wannan gefe ya zo wannan gefe, ko kuma mai wannan gefe ya zo wannan gefe. An haramta maka ka zo nan gefen, an haramta maka kai overtaking ka shiga ka yi aro ka koma, duk an hana. Idan ka taho na gaba kuma, shi kuma ka kula da kyau, a Turance akan ce da shi solid and broken white line. Yana nufin cewa akwai dogon layi fari mai kauri, shi kuma a gefensa akwai layi farare amma an datse, sun kakkare ba a miƙe ba. Yana nufi wanda ke nan gefe shi ma za shi haka, da wanda ke nan gefe shi ma zai taho, ba a tare suke ba, suna hannun riga ne. Yana nuna cewa mai nan gefe, tunda ka gan naka da kauri an haramta maka ka zo nan, amma mai nan gefe wanda nashi an kakkarye yana da iko ya a ranar ya dawo, an ba shi wannan dama. So idan ka gan layi kamar haka a kan hanya, abinda yake nufi kenan. Shi kuma dama na ɗan fara muku magana nan, bari in ƙara bayani. In ka gan ja a traffic light ɗinka, wato wutan da ke gefen hanya, yana nufin ka tsaya.
in ga ruwan to ruwa ko ruwan kwai yana ce maka ka tsaya ka kuma jira domin rahoton da zai baka nan gaba idan ka ga green wato a turance kenan amma a hausance yana nufin kore yana nufi ka tafi amma she in ka gan hanya ba kowa ba ya baka an iko bane wai ka tafi ko ka gan mutanen kaza ketarewa a'a zaka tafi ne kawai idan ba masu ketarewa to nan aka baka dama ka ci gaba sabiri da wannan inda muka tsaya zamu tsaya a nan domin mu ci gaba da wasu darasi amma da ikon Allah mun gama bayanan mu kenan ko ince darasin mu akan dokar hanya zamu ci gaba da yin wayansu karatun domin karuwar mu